Jama'a, wai abin mamaki yau shine wai an waye gari a ce yau wai kasar Isra'ila aka ke jini, amma ana son kasar Iran. Kasan fa Iran kuka ce kuke so, amma kun ki jinin kasar Isra'ila domin kasar Iran musulmai ne. To dai gaskiya a yi adalci a nan. A Kurani naku, a cikin Kuran naku akwai kasar Isra'ila. Tun zamani akwai kasar Isra'ila. A cikin Bible namu akwai kasar Isra'ila. Kasar Isra'ila tana nan tun ani kai da su annabi Ibrahim da su annabi Musa da duka su ma duk 'yan kasar Isra'ila ne ba. Ku ne kuke cewa su larabawa, su ba larabawa ba ne. Su Yahudawa ne. Amma yau ku ce wai ba kasar Isra'ila so su kwace ma wasu ne kasa. To ina ne usulin Isra'ila ne wanda Qur'anin ku ya ce akwai Isra'ila? A ina ne Qur'anin ku ya ce akwai Isra'ila? A America ne aka ce suna nan, koko a England ne, koko a ina ne usulin su? To bari ba ku labari. Kasar Isra'ila tana nan. Aka zo aka kawo mata yakin musulunci lokacin wani sunan shi Ottoman ya bude wani Ottoman Empire, ya zo da yaki, ya je har Turkey Christian ya maida su musulmai, ya yi yaki Egypt masu da Christian da yawa, ya maida su musulmai, ya yaki, ya zo kasar Isra'ila ya ce dole zai maida su musulmai. Su suka ce su Yahudawa ne, su ba su ya zama musulmai ba, ya kawo masu yaki, ya kawo masu farmaki, gashi su ba su da yawa, ya zo da yaki, suka gudu suka bar kasarsu, wasu suka je Faransa, wasu suka je ko'ina, dai an wawace. Wannan Ottoman Empire ya zo da yaki ya kore su, har iyayen suka gudu, su mahaifa yara wani wuri. An waye gari an zo an samu wani kuma ana kira shi Hitler, ya yake su, suka tuna suka ce ga inda fa iyayenmu suka fito, kafin musulmai suka zo suka kawo mana yaki Ottoman Empire, aka kore mu koma kasanmu. Suka koma kasansu. Haka nan musulmai suka ce ya za a yi a sama wani kasa wanda ba musulmai ba a tsakiyar musulmai, muka ke hana su sha su je. Haka yaki sun yi yaki da Egypt, sun yi yaki da kowa. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo din, za ku saurara kuma ku kalli wani fasto wanda yake magana akan Falastin, wanda ya yi bidiyo mai tsawon gaske, wanda ina ganin zai kai kamar minti 12, amma na datse minti 3 ne saboda muhallin shahid. Sauran maganganun duka mu ba ma da ta cewa a kai, amma wa'annan maganganun da muka cire na tsawon minti 3 su ne abin da muke so mu yi tsokaci a kai, domin wannan maudu'i wanda shi wannan mutum ya tsungulo, maudu'i ne wanda shike mai yawan gaske, wanda yake wannan idan za a yi bidiyo a kansu za a yi bidiyoyi masu yawan gaske kuma masu nauyi. To amma haka dai za a gugunci abin a dai har haɗa shi a yi shi takaitacce wanda yake ba da yawa ba, kawai bidiyo guda ɗaya. Na farko, da kake cewa ana son Iran amma ba a son Isra'ila, kuma wannan musulmai ne wanda suke nuna suna son Iran amma ba sa son Isra'ila. Wato kana magana akan musulman da suke a yanzu. To tabbas masu Iran kwarai da gaske. Na farko, su ainihi musulmai ne 'yan uwanmu, kuma abu na biyu, Iran ba sa da tarihi a wannan duniyar da ta ainihin
wato yaƙatar kowa da kowa, da wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba. Mutane ne masu son zaman lafiya, wanda yake ko a gabas ta tsakiya su kansu sauran ƙasashen da suke kewaye da Iran sun san Iran ƙasa ce wadda take babu ruwanta da tashin hankali da sauransu in dai ba taɓa su kai ba. To saɓanin Isra'ila, ita duk maƙotanta ba wanda ba ta faɗa da shi. Kaga yanzu tun daga abin da ya shafi Egypt, a Misra kanta, kaga Isra'ila ta yi faɗa da ita, kamar irin su Lebanon, ta gashi nan tana faɗa da su, kamar irin su Iran, su Syria, su waye, za ga duk gashi nan tana faɗa da su. Kuma za ka ga ainihin Isra'ila a yanzu a siyasar duniya, yanayin yadda take katsalando da kuma yanayin yadda take kamawa ana rusa ƙasashen mutane ba tare da wani dalili ba. Irin abubuwan da Isra'ila take yi a duniya, ba wai duniya ta musulmai ba, hatta su karan kansu Yahudawan suna kyamatar abin da wa'ansu daga cikin Isra'ila suke yi, ballantana ma duniya gabaki ɗaya. Saboda haka kyamar da ake ma Isra'ila, wato halayenta ne wanda yake baya da kyau. Su al'ummar Yahudawa, shi yasa kake gani ana kyamatar wannan ƙasar da kuma 'yan ƙasar, saboda muninta ya yawa a duniya. Ta zama ma mutane duniya kamar alloba, wanda ko kwanan nan ka ji abin da su kansu Faransar da Ingilan da sauran ƙasashe su Germany, su Spain, irin lafuzan da suke faɗa akan Isra'ila, wanda su suka je suka kafa ta a gurin. To wannan shine zaka iya ganewa ba wai ainihi al'ummar musulmai bane kawai suke kyamata ita Isra'ila. Yawwa, hatta Yahudawan da kuma Nasara da sauran al'ummomin duniya duk suna kyamata saboda mugun halin da take da shi. Sannan abu na biyu, ka nuna cewa Ƙur'ani mai girma da kuma Bible sun tabbatar da cewa Isra'ila tana da ƙasa. To amma akwai wani wanda ake ce ma Uthman, wanda yake shi Uthman ɗin nan musulmi ne kamar yadda kace, shi ne wanda ya yaƙi Isra'ila, ya nemi ya shigar da musulunci a cikinta, su kuma suna addinin Yahudanci. To saboda haka suka ce su ba za su karɓi addinin musulunci ba, sun hisan su Yahudancinsu, amma wa ma'azalika ya rusa su, ya kore su daga yankinsu. Da suka ya kore su daga wannan yankin, aka samu shekara aru-aru. Daga baya kuma Hitler, wannan ɗan ƙasar Germany, shi ya fito ya yaƙe su, da haka sai suka watsi a cikin ƙasashe a cikin duniya. Daga baya sai suka zo suka nemi ƙasarsu inda asalin yankin su yake, da haka sai suka koma. To menene abin kyama? Musulmai ba su san wannan tarihin bane ko kuma yaya? To abin da muke so ka gane, ko da ma suna da ƙasarsu a nan gabas tsakiya ɗin ba, ko da ma a ce suna da, ko ka ce Kan'ana ne, ko ma ka ce a yankin Falasɗin ne, ko ma menene, to tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mun sani a ainihin Misra, a nan inda Annabi Musa aka haife shi a cikin Misra, kuma a nan ya tashi ya yi da'awarsa. Kuma gada biyu a nan Isra'ila ɗin, su wa'annan Yahudawan da su ne ake tare da su, su ake ma wa'azi, da su da ƙabilun Ƙibɗawa da makamantansu. To tun a wannan lokacin Isra'ila ba ta da ƙasa ɗani guda ɗaya a wannan ɓangaren abin da ya shafi Falasɗin. Ka iya ganewa saboda alƙur'anin mu da ya zo abin da ya ce mana cewa yi wa qatta'nahum fil ardi umama, ya ce min humus salihuna wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'annahum yarji'un. Saboda haka kaga sai alƙur'ani ya nuna mana mun banu Isra'ila mun daddatsa su, mun yanka su, mun watsa su a cikin ƙasa. An gane ko? Al'umma tunda ana jin kamar yare ne kamar 12, duk an watsa su a cikin ƙasashen duniya, kenan ba su da ƙasa ta kansu tun wancan lokacin. Sannan Allah ya ce min humus salihuna, ai daga cikin su akwai mutanen ƙwarai, wa min duna zalika, akwai wanda ba na kirki ba, akwai 'yan iskan gari. Daga cikin ainihi su kansu Yahudawa akwai mutanen ƙwarai, akwai na banza. Sai Allah ya ce mun jarabce su da aikata kyakkyawan aiki da kuma mummuna. Ko da Allah maɗaukin sarki, wa'ansu daga cikinsu, ko da Allah maɗaukin sarki zai sa su dawo akan hanya ta madaidaiciya wadda take miƙaƙƙiya. Abin da nake so ka gane, tun wancan lokacin an riga an bazzama su, ba su da ƙasa ta kansu, ko da suna da yaƙoƙan ya zo ya ci su, an bazzama su. Daga baya
bayan an bazzama su sun bi duniya sun zanto al'umma daban-daban. Wannan tun zamanin annabi Musa ba a samu wata ƙasa girkakka ba da ake ce ma Isra'ila. Saboda haka kaga ana samun ire-iren wa'annan ƙabilun, ana samun su a Egypt nan Masar, ana samun su a Morocco, ana samun su a nan Afirka, ana samun su a nan irin su Syria can jifa-jifa, ana samun su irin can ƙasashe dai na wannan lokacin, ana samun su jifa-jifa su Iraki su ina ne da makamantansu. To kaga kenan ba ƙasa ba ce wadda za ka ce ga ta al'umma ce wadda take ta Yahudawa ana kiranta Isra'ila, saboda Allah ya riga ce ayayyanka su sun watse sun zanto cikin al'ummomi daban, ka kenan ba su da ƙasa ta kansu. To tun zamanin annabi Musa in ka kista kawo yau ya fi shekara 2000 da wasu abubuwa, duk ba a ce ga yankin ƙasarsu ba sai yanzu bai shiga shekara 100 ba ko shekara 90 ko 80, sannan za a ce wata al'umma sun zo za su je su sami yankin wata ƙasa kamar Falastin su ce wai ainihi nan ne inda asalin kakanninsu suka, saboda haka nan za a yanka musu su zauna. Kaga wannan ba adalci ba ne, tunda dukkan muna al'ummomi ne. Yanzu mu muna al'umma iri kaza, shikenan an ɗauki lokaci sama da shekara 3000 ko 4000 sai mu koma mu ce mu jikokin wani da annabi ne ko wani babban mutum ne ya yi rayuwa waje kaza, don haka za mu tashi yanzu yadda turawan nan duk suka tashi suka yi yanka kowace ƙasa suka nuna ga iyaka kawai sai ka je wata ƙasa ka ce nan ne wai ainihi kakanninku sun ka zauna, kana da ɗanin da za ka zo ka zauna a wurin. Kaga ba daidai ba ne. Saboda haka ka bi ɗan ma kanka tashin hankali in ka ce ka yi haka. Saboda haka kuma abu ne ba mai yiwuwa ba. To mu abin da muke faɗa a nan a babi na adalci, Ƙur'anin mu ya nuna mana an riga an bazzama su cikin al'umma ne, suna cikin al'umma daban-daban tun wancan lokacin ma, tun gabanin ma lokacin annabi Musa haka suke, amma ba su da wata ƙasa kansu, amma akwai su a watsi a sauran ƙasashe. An fahimta ko? To saboda haka wani daga baya zai ce ga ƙasar Isra'ila, to mu a Ƙur'anin mu ba wannan. Yawwa ka iya ganewa in a Bible ɗinka akwai, to can ku kuka rubuta kayan ku, can ku kuka san yadda an ka sa wannan, amma mu a nan babu. Saboda haka ka iya ganewa ita kuma Isra'ila da ƙasashen musulmi a yanzu, ka kula da kyau in za ka yi adalci. Isra'ila ita ce take afka ma al'ummar musulmai, babu ƙasar da ta tsani musulmi a duniya irin Isra'ila. Saboda haka mutane ne wanda Ƙur'ani ya ba mu labarin su, mun san wanda suke, saboda haka ba za mu yadda kuma su yi mana illa ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma wa ulaika humul mu'tadun. Su wa'annan da kake gani Isra'ila, in dai kai mummuni ne ko kai musulmi ne, ba za su kiyaye maka dangantaka ba. Kun yi alƙawari da su ba za su cika maka ba. Allah ce dalili su 'yan ta'adda ne, sun riga sun 'yan ta'adda ne, sun riga sun bar hanyar musulunci. Saboda haka su ƙoƙarin su bi yadda za su yi su zalunci mutum, su cuce shi, su yi masa ta'addanci. To da haka shi yasa kaga mu al'ummar musulmai ba ma sakaci da su, babu abin da ya dame mu da su. Alƙur'anin mu ya nuna mana ba za ka taɓa samun al'umma wadda take nuna ƙiyayyarta da baƙar gaba akan mutane musamman musulmi, ga wa'anda sun kai imani. Ba za ka taɓa samun wata al'umma wadda take tsaye da gaba, take ƙin mutane, al'umma mu na irin wa'annan Yahudawa. Saboda haka kaga kenan Alƙur'ani ya nuna mana yadda suke, mun gani a hadisai, shi yasa muke taka tsantsan da su. Mu babu abin da ya shafe mu da su, babu ruwan mu da su. Saboda haka ku da kuke ruwa da su, kuke son su, ku kai can ku je ku sami su, ku dinga mu'amala ku da su daban, tamu daban. Saboda haka Allah ka ba mu zaman lafiya a duniya, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka taimake mu abinda muka faɗa daidai kuma Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Salam.